Ni fa a snacks da muke da shi a Najeriya gaba ɗaya babu wanda bana so irin greba, amma kun ga wannan greban na ci har na gode Allah. Gaskiya mama na karya miki dan kwali, kun ga wannan greban ga ƙanshi ga daɗi, kai it's totally different from greban da muke yi a nan Najeriya. So kun matso mama ta nuna muku yadda ake yin greban 'yan Jammaina. Na san in kika gwada wannan recipe ba za ki koma cin greban mu na Najeriya ba. Abubuwan da za mu yi amfani da su wajen haɗa wannan greban dai su ne: da farko za ki samu madara na gari kamar haka, ko kuma za ki iya amfani da madara na ruwa wato na gwangwani. Sannan kuma za mu yi amfani da mai ne haka, vegetable oil kamar yadda kuke gani. Sannan kuma za mu yi amfani da siga. Sigan da za mu yi amfani da shi sai kin daka sigan ki ko kuma kin niƙa shi a cikin blender saboda ya zama powdered form kamar haka. Ba siga raw siga za a yi amfani da shi ba, sai kin daka ko kuma kin niƙa shi ya zama laushi haka ya koma kamar gishiri. So bayan nan kuma za mu yi amfani da riɗi. Wannan da kuke gani riɗi ne muka daka. In kina so za ki iya dakawa, in kina so za ki iya blending, amma kar ya zama ya yi laushi sosai kamar fulawa. Kamar yadda kuke gani kawai za ki ɗan ɓarza riɗinki ne. Sannan kuma za mu yi amfani da fulawa. So bayan fulawa kuma abin da za mu yi amfani da shi wajen haɗa wannan greban shine gyaɗa na kunu, wato gyaɗa markaɗaɗɗe kamar yadda kuke gani. Na san da yawa daga cikin ku za su ce gyaɗa a greba kuma, to wannan gyaɗan is a game changer a greba, yana sa greba daɗi sosai. So gashi nan dai mama za ta fara haɗa kayan. Ta fara ne da zuba fulawan a cikin roba, sai ta kawo gishiri kaɗan sai ta sa. Ita mama gaskiya kusa 'yar gargajiya ce, ba ta measuring abubuwan da take sawa, amma zan rubuta muku daidai measurement da ta yi amfani da shi akan screen. So bayan ta sa wannan gishiri kaɗan ɗin sai ta kawo riɗi da muka daka nan sai ta zuba a ciki. Da ta ɗan mintsike su sai ta kawo gyaɗa cokali 2 kamar yadda kuke gani sai ta sa a ciki. Idan kuna so mama ta ce za ku iya ƙara gyaɗan ba sai kun tsaya a iya cokali 2 ba, amma ni kuma bayan an gama gaskiya da cokali 2 kaɗai ma taste ɗin ya fita ya min daɗi yadda ya kamata. So bayan ta sa gyaɗan sai ta mintsike shi a ciki yadda kamar in kika sa butter a cikin cincin za ki yi mintsike shi sai ya zama babu lumps, babu gudaje a ciki. So haka za ki da wannan gyaɗan a cikin fulawan har sai ya haɗe da fulawan gaba ɗaya. Bayan ya gama haɗewa sai muka ɗauko madaran mu sai muka zuba ruwa kaɗan a ciki. Ba fa za ki cika madaran ki ruwa ba ne, no. In kika yi amfani da half cup na madara, ruwa kaɗan wanda bai kai 1/4 cup ba shi za ki zuba. Kawai muna so wannan ruwan ya ɗan dama madaran ne, kar ya zama an sa madaran directly na gari. Shi yasa mama ma ta ce za ku iya amfani da madara na gwangwani na ruwa instead of wannan na garin. Amma in na gari za ki amfani da shi, za ki dama da ruwa kamar yadda kuke gani na mama yana da kauri. Ruwa greba ba a sa mishi ruwa, kar ki je ki cika ruwa a cikin madaranki. Ruwa kaɗan za ki sa saboda dama wannan madaran. So in ya damu sai ki zuba a cikin fulawanki sai ki mixing nashi. Idan yau kika fara coming across video na, da Allah ki subscribing to this channel, sannan kuma ki turning on notification. Subscribing kyauta ne. Sannan kuma kar ku manta ku yi liking video nan, ku yi commenting, sai ku yi sharing da 'yan uwa da abokan arziki if that's possible. So bayan mama ta gama mixing wannan madaran a ciki sai ta kawo suga sai ta zuba a ciki, shi ma ta ƙara mixing. So sai nake tambayar ta me yasa ma mutum ba zai zuba duka ingredients din at once kafin sai ka kwaba abinka ba. Ta ce su dai da haka aka koya musu su yi ɗaya bayan ɗaya, amma za ku iya sawa gaba ɗaya a take. So bayan ta sa wannan sugan sai ta kawo mai sai ta zuba a ciki. Shi mai za ku ban rubuta muku measurement na shi ba saboda ba za a auna shi ba. Kawai za ki ɗan dinga sa man ne kina murjewa kamar yadda mama take yi haka har sai man ya shiga jikin fulawan sosai. To ta inda za ki gane cewa man ki ya isa shine in kika rike fulawan a hannunki za ki ga ya ɗan kame jikin shi. Ba za ki sa mishi mai yayi yawa sosai ba, no. Ku duba consistency man da mama ta sa a cikin nata. Kawai za ki sa mai ne yadda in kika rike ba zai sake ba, za ki iya molding nashi, za ki iya shaping nashi. To iya man da ake so kenan. Shi wannan mai shi ake sawa a maimakon ruwa, tunda ba a sa ruwa kwata-kwata a cikin greba. Da wannan man za ki amfani ki kwaɓa shi.
kuma bayan mai ma zaki iya amfani da butter, amma gaskiya mutane sun fiye yin greba da mai instead of butter, amma ana yi da duka biyu. So kun ga har yanzu kwaɓin greban mama yayi gari bai kama jikin shi ba, shi yasa sai ta ɗan ƙara mai kaɗan. Kuma kun san mun yi amfani da gyaɗa a cikin wannan greban, mun yi amfani da riɗi. Gyaɗa yana da mai sosai, shi ma riɗi yana da mai sosai, so kar ki je ki cika mai a cikin greban ki. Greban mu na Najeriya da ba ma sa gyaɗa, kuma riɗin ma a sama kawai muke sawa, shi zaki iya sa mai da yawa, amma shi wannan ba za ki sa mishi mai da yawa ba saboda ga gyaɗa ga riɗi, mai zai zo yayi yawa. So kun ga consistency greban mama. Sai muka yi amfani da wannan ludayin muka cire shapes nashi. Yawanci da ludayin karfe karami ake amfani, amma ba ni da wannan, so sai na ɗauko wannan. Shi yasa za ku ga mama ba ta cikawa, tana sa rabi. In ta sa sai ta yi shaping nashi, ta daddanna shi, ta tabbatar ya dannu ƙasa sosai yadda ba zai rabe biyu ba, sai ta fitar da shi sai ta sa akan baking pan. To ina matan auren da suke kallon wannan bidiyon, mama ta ce in gaya muku wannan greban yana da kyau haka kawai ma ki yi ki ajiye a gida ki dinga ci, saboda yana gyara jikin mutum sosai. Kun san an yi amfani da madara da yawa, ga kuma riɗi ga gyaɗa, duka dai abin da mace ya kamata ta dinga ci ne. So ba wai sai sallah ku ce a'a to bari mu je mu duba recipe mama mu gwada greba ba, no, haka kawai ma kina zaune yar uwa ɗauko kayan yin greba ki zauna ki haɗa greban maman nan ki ajiye, yau a ci ɗaya gobe a ci ɗaya. Kuma in dai har zaki yi na cinki na gida ne ba wai na sallah ba ko kuma na mutane da yawa, mama ta ce instead of suga da aka yi amfani da shi a cikin wannan greba, zaki iya amfani da zuma, in dai har zaki iya samun zuma mai kyau. So bayan ta gama shaping greban ta da ludi, sai ta ce bari ta nuna min asalin yadda 'yan Jammaina suke cire nasu, saboda mu 'yan nan ne muke yin greba da ludayi, amma su a can ga yadda suke cirewa. Ba wai lalle sai irin wannan cotton ba, no, suna neman abu ne dai wanda zai cire miki box haka. So haka suke cire greban su, za su nemi tray ne, za su baza wannan kwaɓin greban, sai su daddanna shi sai yayi ƙasa yadda zai kama jikinsa. So bayan sun daddanna shi yayi ƙasa, sai su ɗauko anything da zai cire box shape kamar yadda kuke gani, square shape haka. So sai su cire greban su ba sa greba irin namu a kife shi ko kuma a sa aludi, maybe dai yanzu bata sani ba, amma lokacin da take zaman can ga yadda suke cire greban su. Bari in baku extra tips a nan. Idan baki da oven kuma kina so ki yi greba ko kuma cookies, kawai abin da zaki yi shine zaki nemi murfin tukunya. In kika nemi murfin tukunya sai ki sassa greban akai. In kika daddaura greban akai sai ki nemi wani tukunyan, sai ki sa wannan murfin tukunyan a ciki directly wanda kika daddaura greban ki akai. Sai ki nemi murfin tukunyan da kika sa wani murfin tukunyan a ciki, sai ki rufe kirif, sai ki daura akan gas naki, in ma murhu ne in ma mene, sai ki daura akai. Minti 5 zaki ga greban ki ya gasu, ba wai sai kin yi irin gashin cake da sai ka sa ƙasa da sauransu ba. To ga greban mu nan, bayan an gama sai na je na yi baking nashi a cikin oven. To shi baya ɗaukar lokaci, minti 15 ya riga ya yi, kuma sannan shi yana saurin ƙonewa. So ku tabbatar lokacin da kuke baking nashi kina duba shi akai kar ya ƙone. The moment ya fara ja haka ya ɗau zafi, greban ki yayi, kuma ba wai a cikin oven yake yin tauri ba, sai kin fito da shi.